Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah kamar yadda aka sani, ganin channel namu na fassarar mafarki. Insha Allah yan uwa sai a ainihin garzayo domin a danna wani alama na wannan jan rubutu, sannan za a ga ƙararrawa ya fito ana a danna shi, kuma a yi danna liking, sannan a yi sharing saboda yan uwa su amfana insha Allah ta'ala. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da fassarar mafarki na dambe. Wato idan kai mafarki kana dambe da wani mutum haka, sannan kuma ka buge shi a damben, to makiyinka zai ainihin samu galaba a kanka. Idan kuwa abokin dambenka shine ya ainihin buge ka, to lallai za ka sami nasara akan makiyanka insha Allahu ta'ala. Kuma lallai iya nan ne dai muka dan dakata a wannan fassara mafarki na dambe insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara a cikin rayuwar baki daya. Masha Allah.